Jabir ibn Abdullah al-Ansari shi ma yakan rantse ya ce wallahi ibn Sayyad shine dujal. Har akan tambayi Jabir me yasa kake rantsewa sai ya ce saboda Umar yayi ta rantsewa a gaban Annabi kuma Annabi bai musa ba, bai ce masa ya daina ba. To shi wannan ibn Sayyad din shi kansa da kaciya aka haife shi da yankakken cibi. Wannan littafin da ke hannuna al-Musannaf ne na al-Imam Ibn Abi Shayba. Ibn Abi Shayba an haife shi hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 159, ya rasu hijira tana da shekara 235. Yau kusan rabonsa da duniya shekara 1200 da makamancin haka. To a cikin wannan littafin na al-Musannaf mujalladi na 11 a shafi na 473 lambar hadisi 38,683 ya kawo hadisi da sanadi yace haddathana Fudail ibn Dukayn an Sufyan an Abdul Malik ibn Umair an Abi Salama an Ummi Salama matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce Allah ya kara mata ita qalat tace waladathu ummuhu masruran mahtuna mahaifiyarsa ta haife shi da shayi kuma da yankakken cibiya yace ta'ani ibn Sayyad tana nufin wancan dujal din kaga kenan ana haihuwa ƴaƴan arna da wannan tare da cewa shi ibn Sayyad din bayan manzo Allah ya bar duniya ya musulunta shi yasa Hafiz ibn Hajar a cikin al-Isaba fi tamyiz sahaba da yazo magana a kansa sai yace ba za a ce sahabi bane domin tsawon rayuwarsa da Annabi bai musulunta ba sai bayan rasuwar Annabi ne ya musulunta to haka sai dai a irga shi a matsayin tabi'i domin sharadin sahabbantaka sai ka gamu da Annabi kana musulmi kuma ka mutu akan haka wannan kuma musannaf ne